Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you. Assalamu alaikum. Hello? Ba kya ji na ne? Hello? One. Baby an daura ne. Wai an daura ne. Na ce baby an daura ne. An daura. Ku zo an daura. An daura. Tunda dai an daura. Yanzu na zama amarya. Sai ku ganganta domin ku kai ni ɗakina. Lallai an daura. Akin zama mata a gidana. Ba shakka yanzu za mu zo da abokaina. Masana soyayya sun ce so ciwo ne na kamu. Wacce nake so gata anan sauki ya samu. Abinda nake so shi ta kan bata so ta gana damu. Fatan alkairi ne ku ji dai a tsakaninmu. Raboto kun ga ashe zai sa za mu ga 'ya'yanmu. Allah ka ban zuri'a ɗai ba da ni da mai ɗakina. Na waye gari gani ga angona. Babbar nasara yau na kwana gidana. Ina jin daɗi na so yayi mini rana. Gani yau na girka da hannuna baiwa mijina. Ya ce da barmashi har yana kallon fuskana. Ina yi masa rangwada har ina farfar da idona. Kin ganni nan baby ina barki gida ina ta kewarki. Ai ma haka ne tabbatar ka bana cikin shauki. Yanzu zan dawo ki kwantar min da hankalinki.